Allah ka ƙara ilhama a gare ni ƙara min baiwa domin abu Fatima Zara Allah ina da godewa da kasa na zama ɗan soyayya amma na annabi ɗan gata. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Ƙarayin salati ba adadi gun Mustapha al-Muqtari sayyidul wujudi masoyina ainun najmiya abrari. Kai da fasihul lisani kai muke kira farkon zikiri alkarimu sa ahalil baiti wa sahabu Allah har mata. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Shugaban waliyan Allah la sahabbai kace shehu Tijjani Khalifatu Tijjani shehu barhama gausin zamani mayarwa shehu futuhati shehu kai ne ka zamto min tsani dole ne na gaishe da ubana tunda shi ya nuna min mafita. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Sallama gare ka murabbina kai ne ka nuna tarbiyya ba abun da zan ce sai addu'a ya imamu na malam Yahaya. Sidi lokacin kayi wa fati na gano irin hanyar kadaya shine Abubakari Sufi annabin kawai ya rike mafita. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Shugaban halitta annabi ne ba kamar sa wannan ma haka ne ku buɗe kunne duka biyu don ku gane zance na haka ne in na zayyana muku wanzace za ku gane annabi ne ba kamar sa duk a halittu kulli shay'in ake ce ɗan gata. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Farko ku ɗauko sunan shi kawai bincike dukkan alam shi ne ilahu yake haɗa sunansa da nashi a duk alam ba kamar shi ne Muhammadu ya rahimu na salli wa sallam ko anan wajen saka fahimta ba kamar aminu wajen gata. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Dan uwa ku gane annabi mai kyawun sufa ne mai kamshi ga wani gashi kwancacce mai kyan gani kuma mai laushi fiskar sarawun ne Ahmad wane wata in ka ganshi hasken sake haskaka rana karkace da shi haske na wata. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Wannan sake jin muryoyi na mala'iku har ma dutse sannan yana jin muryar saukowa har da dabba na rantse shugaba yana jin muryar wanda ko da a can wani ya nise ko da macen da take nesa inda ta furta zai ji ta. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Idon sake kallon nesa ko da a ce bai daga kai ba sannan yana kallon baya ko da a ce bai juya ba idonsa mai tsantsar kyawu lokacin idan bai kiftawa idan kwa ya zo kiftawa ko ga kyau masoya ɗan gata. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Hancinsa baya jin wari annabin ilahu masoyina Allahu ya tsarkake hancin hakanan ya zo daga sarkina mai dogon hanci ne kansa ya zarce kyawu manzona kai idan kana kallon Ahmad zaka gane shi ne ɗan gata. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Bakin ma'aiki mai tsarki sannan ga asalin kamshi kyawun haƙora wane kankara dawo shirya mai feshi zai fesa haske sannan shi ne za ya fesa ma kamshi in ya furta kalma annabi hadda ake yi in an ji ta. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi ɗan gata. Mai kyawun saje ne jauhari shi ake cewa kamalo ne musa ya cika cif annabin nan akwai kyawun kallo
kirjin sananne ma'ajiya na Allahu na zama ɗan kallo. Allah ka nuna mu bajali domin kwashi na rike mafita. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi dan gata. Hannun ma'aiki hannu ne hannun da baya yin rowa, ya baka sannan ya daɗa ma hannunsa shi baya wawa. Wataran ana hali na ishi ruwa ne kawai ke ta zubowa, da yatsun ma'aiki muftahul jannati annabi dan gata. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi dan gata. Yan uwa mu duba kafafun annabin nan akwai wani bambanci, shi in yana tafiyar ciccira yake yi mai sassauci. In ko ya taka ƙasa ne ba a gano kafar dan adalci, dutse idan ya taka shi zai ladabi dan ɗan gata. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi dan gata. Ina masu cewa annabi wai daidai da su ne ba su tuba, wannan cikin sufofi ne hakan ma ba ban faɗi komai ba. To in na ce zan faɗi komai akwai wanda tun can bai kai ba, dan zuciyarsa akwai datti ta kin ma'aiki babar binta. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi dan gata. Allah ya sa duka kun gane waye dan gata, amma wasu koda sun ji sun ƙara ji ba su fahimta. Allah ka ƙaran ilhama zan je na sake rubuta wata, ni ne Abu Ahmad Allah mayan Abu Fatima binta. Shugaban halitta manzo na ba kamar ka annabi dan gata.